kasan da yake lokacin nan aiki ne yake neman masu yin sa to gaskiya kafin na gama bautar kasa har ina da ayyuka guda 5. Allahu akbar. Guda biyar. Na je na yi interview kasan lokacin kuma ko interview aka kira ka za a ba kudin jirgi ko kudin mota, za a ba kudin hotel da kudin abinci tunda aikin ne yake neman ka yake neman mai to duk da haka kuma da yake na dan samu ayyuka wasu wani aikin ya fi abin da zan samu a jami'a sai batun koyarwa a jami'a kuma ya fita daga raina haka. So na je Sokoto na samu wani aikin a Sokoto na je na ba da takarda ta na karbi wannan aikin muna cikin fa bautar kasar haka. To sai na je jami'a jami'a kuma akwai wanda muka yi kwas guda da shi kuma a can yake bautar kasa haka. So na je wurin shi sai ya kai ni wajen shugabar sashen Hausa ta Usman Dan Fodio University ya kai ni ya ce wannan kwas tare muka yi kwas da shi kaza muka gaisa sai ta ce to tana zuwa ta fita ta bar ma office ta fita minti 10-15 sai ta dawo ta ce daga wajen vice chancellor take shugaban jami'ar ta je ta yi mishi magana ta ya ce ne apply rubuta takardar neman aiki lokacin nan duk ko ina an gama daukar ma'aikata ana jiran kasan a lokacin rana guda 1 ga watan August duk dan wani bautar kasa yake fara zuwa bautar kasa to a lokacin 1 ga August din Najeriya ran 15 ga Yuli na mai shekara mai zuwa kowa ya bar aikin bautar kasa ya tafi gida sati 2 bayan nan 1 ga watan August kowa ya kama aiki to lokacin sun riga sun gama daukar ma'aikata so suka kamar wani tsuntsu ne gasasshe a kurum suna bukatar malaman Hausa so ta dawo ta ce ya ce na apply na ce ni na samu aiki gaskiya kaza sai ta turo bani takarda da biro ta ce lallai sai ka rubuta to matar da sannan na gamu da ita haka dai abu kara dai na rubuta na bayar ta ce ina takardu na ce tunda ba da shiri aka zo ba interview na zo ba ta neman aiki ban zo da takardu sai na koma Yola bayan sati 2 sai na ga takarda an tura min har Yola ta an dauke ni a Usman Dan Fodio University karantarwa to na ce to Allah dama wannan nake so kuma tun da ka turo min shi cikin sauki bari in je in karbe shi na je na sauran guda 5 din duka an watsar da su takardun suna nan har yanzu akwati na dan tarihi Allahu akbar da mai albashin 370 naira da mai albashin 410 da haka dai amma gaskiya da na je jami'a sai na kudurcewar gaskiya zan yi digiri na 2 ne sai na bari kuma na shiga wata harkar daban to sai aka tura na America karatu digiri na 2 na je jami'ar Wisconsin a shekara su makarantar ce suka tura ka jami'a ce ta tura take kasan su suke tura mutane dai aka su karo karatu so aka tura na 1981 kenan ranka dade kar na katse ka gashi Hausa ka karanta to wani course ka je kuma yi a America ka san nazarin shi yare yadda yake duka yarurruka wato tsarin su iri ɗaya ne sautuka ne da yadda ake tsara sautukan nan da yadda kalmomi suke da yadda tsarin jimloli yake da yadda ake fitar da ma'ana daga cikin kalmomi ko jimloli da tarihin shi kansa yaren da tarihin alaka tsakanin yarurrukan duniya da irin waɗannan abubuwan duk zaka ga bai ɗaya ne sai dai kowa mai karanta kowane yaren tunda in ka tashi zaka karanta Hausa a jami'a ai ba inna tana daka ba bai na noma za a koya ba wannan gaskiya waɗannan abubuwan ka'idojin su ake koyarwa kuma na kowane yare iri ɗaya ne shi sa zaka tarar da Hausar duk yawanci a bangaren da ya shafi nazarin zunzurutun abin da ya shafi harshe da turanci ake koyarwa abin da ya shafi al'ada sai ake koyar da shi da Hausa abin da ya sa shine idan ka tafi digiri na gaba kamar digiri na 2 ko na 3 zaka je jami'ar da ba Hausar ka je karantawa ba bangare na abin da ya shafi harshe ka je karanta kuma a wurin sai ka samu masu amfani da harasa daban-daban a duniya da an hada kuri daya amma da in an hada kuri daya za a koyar da ku yadda tsarin wato harsuna suke ne kowa kuma sai ya yi kokari ya kware a fannin yarensa in rubutu ka zo yi kaga yanzu ga misali idan ka dauki ko da a bangaren ma al'ada wani zaka ga a bangaren turanci yake amma ko a turancin akwai al'ada zaka ga akwai abin da ake kira literature in African literature in English wato adabin Afirka amma ana koyar da shi da turanci to
sai ka je nan har ka yi bincikenka da rubuce-rubucenka akan Shata ga misali ko akan Narambada ko akan Ɗanƙwairo, amma da yake da turanci ka rubuta sai aga kamar turanci ka karanto. Ina fatan ka gane. To haka abubuwan suke da a caccaba. To ina jin tambaya ta amsa insha Allah, sai kar na bar saukar da kai kan inda kake. An tura ka America yanzu. Na yau karatu na da 1983 sai na koma jami'a. Haka. Ci gaba da karatu. Shekara nawa aka yi karatun masasacin a wannan lokacin? To su a lokacin nan yawanci zaka karatu shekara ɗaya ne, amma su na ɓangaren abin da ya shafi linguistics wato ilimin harshe, saboda shi ilimin harshe su a wurinsu ko da baka inda ka je dole sai ka yi wani yaran na kamar shekara ɗaya. Tunda kai ba yaren ka bane, asali yaren kasar. Dole sai ka samu yaren da a kansa za ka yi bincike. To ga misali kai bature ne dan Amerika, kana so ka yi digiri na 2 akan wani yare ko kuma akan ilimin harsuna. To ilimin harsuna da yake a bangaren kuma Afirka ne, nazarcen Afirka, to dole sai ka ɗauki wani yaren Afirka ka koya. To shi yasa ya zama shekara 2. To ni da je tun da na karanta Hausa a digiri na farko, sai ya zamana wannan shi mai gurbin abin da ya kamata ne, amma maimakon ne ce bari ne sauri na gama na dawo, sai na kuma na ɗauki yaren Swahili shi kuma ya zama shi ne ni kuma yaren da na karanta a wurin. Ana kamar ita ce yaren Afirka kamar yare ne Afirka. So shekara 2 ne, amma duk da haka dai na samu ragin kamar rabin shekara saboda an cire mini wasu kwasoshin da na riga na yi su, so sai na dawo.